Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Ina muku fatan alkhairi. Ina son yi amfani da wannan dama in yi wani bidiyo dan takaitacce akan wasu hotuna da wasu marasa tsoron Allah suke yadawa nawa, wasu suna cewa na mutu ko na yi accident na mutu. To abin da nake so su sani shine ita mutuwa tana kan kowa, ba wanda ba zai mutu ba, amma ya kamata su bari idan mutum ya mutu sai su yada, sai su bayyana. Kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam da bakin sa ya faɗa yace man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyaqul khairan aw liyasmut. Idan kai imani da Allah da ranar tashin alkiyama to ka faɗi alkhairi ko ka shiru. Haka Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam ya faɗa mana. To saboda haka masoyana, ina so in yi amfani da wannan dama in ga muku cewa wannan bidiyo da ake yadawa ƙarya ne. Lawan Ahmad ni na nan lafiya ta kallau daram dam ba abin da yake damuna. Saboda haka su kuma wanda suke yada wannan hotunan su je su gaba da yadawa. Idan ka aikata alkhairi za ka gani, in ka aikata sharri za ka gani. Fa man ya'mal mithqala dharratin khairan yara wa man ya'mal mithqala dharratin sharran yara. Duk abin da mutum ya aikata to wallahi shi zai gani a kokon ƙwaryarsa. Ni dai lafiya ta kalau, saboda ana ta kira na a waya, ana kiran abokan sana'a ta a waya, har iyaye na da ƴan uwana ana kira. To kaga wannan ba abu ne mai kyau ba, amma abin da nake so su sani shine mutuwa tana kan kowa, kuma idan lokaci na yi zan mutu, babu abin da zai hana mutu, amma su bari in mutu sannan sai su bar nan. Saboda haka ina yi kowa fatan alkhairi da fatan Allah ya sa sun ji kuma su gyara. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Nagode.